Allah sai gaure ga di tulubu ba saurara mai girma mukaddashin takin majalisa baba mubarak baba almujmi da mai gashi kudi dan ba gudun kauce kada kada ka yanke a ciyar da ba gara ba kunda a ciyar Allah ba tabba ganan suka tuma wasu shi ba su kan bakin garin ba gure ke da ana so Allah sannan su diba nan sai su shiga alba nayi ya tone daga kasashen waje tun daga Mali da Gini Burkina Niger su shigo na ji Allah ya